kowa ya gayi abin da ya hana ruwa gudu cikin ƙasar nan. Kenan Allah ubangiji ya sa in ya koma ya diba wannan abubuwa a samu musu magani. Bandi su ma bandi ne amma ba haka kasa bane, suna arewacin kasa, suna can washan mu ko wannan abun da zana kwatanta maka rashin electricity na wuta na garin Agadez, wannan ya yi mana zahi kwarai da rashin ruwa. Vraiment mu talaka muna wahala nan cikin megir moyen mu da kanmu muna debure muna sensibilisation saboda mu mun yi rebellion, babu abin da ya kai mu gaba don ku muna yin sensibilisation pour la paix, mu kawo zaman lahiya. Zaman lahiya wannan bai da fure, bayan wannan zaman lahiya wannan mu ne muna kriye. Yanzu zamanan nan Agadez na zo na shiga cikin syndicat de transporteur voyageur tare da daga elementi na ex-combatant mun zo muna kokortawa cikin syndicat. Chaque semaine ici à Agadez convoi yana zuwa daga Dirku, muna nan muna kama ma iko mu tai barrière motoci duka mu su shigo cikin su yi formalite su fito mu yi control menene suna doke da suna shigo menene suna kawo. Donc vraiment shine muna nan. Mais abu guda kuma wanda yana ba mu mamaki, wanda yana da laissez passer, yana da karne, bai kamata ba a kowane barrière a hiran sunan shi. Wannan benefits wannan saboda benefits ne mutane suna yi commerce, mutum biyu uku sun gama sun sayi mota, kowane barrière 40,000 30,000, alors que yana da takarda wanda kuka ce laissez passer da karne, bai kamata ba. Donc su ne abubuwan da yara namu suna nan suna mana kuka. A nan jiha ta Agadez jiha ce wadda ta lalle ta saba da tashi hankali kullum da, amma yanzu tun da wanga mulki ya zo mutane su yi niyya su aje makamai su aje komai da komai. Yanzu tashi hankali da guda ne na abin da ake cewa banditism residual, kaman samari wanda suke tare hanyoyi bisa hanya suna tare hanyoyi, su ne suke shamo da mutane kai da 'yan ta'adda wanda suke bandi su ma bandi ne amma ba haka kasa bane, suna arewacin kasa, suna can washan wani dashi ana ta mai mululu, su ne suka sha mutane da hankali. 'Yan sekirte da da kai cikin ayar amma babu terrorism. Mun gode ma Allah mun rihe kofofi duka za su samu wasu shigo, kun ba za su shigo ba insha Allah. Abin da zana kwatanta maka rashin electricity na wuta na garin Agadez, wannan ya yi mana zahi kwarai. Ni ban san Hausa ba sosai, me je sais pas, da rashin ruwa. Vraiment mu talaka muna wahala nan Agadez, wannan rashin ruwa da rashin wuta fi sibilillahi muna wahala fiye da ba a tambaya. Ya gayi abin da ya hana ruwa gudu cikin ƙasar nan. Kenan Allah ubangiji ya sa in ya koma ya diba wannan abubuwa a samu musu magani. Kai magana sun fasa kai sun fallasa komai da komai, menene sun fadi abin da menene abin damuwa me ke faruwa? Abin damuwa da babu aiki cikin jihar nan shi ya hana kwanciya hankali. Babu aiki, samari babu aiki, mata da maza duka babu aiki. Akwai wurare duka da mutane yara suna cikin su an rufe su duka, an rufe su komina, an rufe su somayir kada, an rufe azeli, an rufe su shado, an rufe ko ina, an rufe fa, an hana dokar gwarawa zuwa Libya an hana. Wannan duka ayyuka ne wanda samari suke samu wani abu cikin shi. Tourism shekarar mu na rabon mu da tourism. Wannan shahada da ake tourism babu talaka, babu bandi, babu tare-taren hanya. Lokacin nan kowa yana da aikin sa yi. Yau babu aiki. Kenan yara suna zama ba su aiki, dole wani abu ya shigo kansu na su ta yi sace-sace mana. A samu ma matasa aiki, a gani gobe in sun yi sata. Ko ba haka ba, kuma a gyara hanyoyi. Hanyoyi su ne development, a samu mutane na su kawo mana kayan saida, mu je mu zo a je a zo a yi hulda, ko ba haka ba. Yau kuma gaskiya wannan bakin da suka zo bakin hauren nan fi sabilillah a yi organization su. Mu muna so kamar migrant na OEM su san sun zo nan su yi respectin mutane, in suka yi fada da wanda yake kai musu tuwo sai su zo suna bugun population suna abubuwa. Shekaran shi nan fagai suka yi suna bige-bige suna fashe amfulolin gidan president na conseil regional. Wannan gaskiya ne kuma na HCR ba, saboda fada da dare nan garin fa 'yan mata ba su yawo. A bar zancen Arlit ta zama matsala. Duk inda Sudane yake da Chadian da wane ne, Arlit fa ele devenu invivable. Tunda shugaban kasa yanda yake ma sauran jihohi yau ranar
agades zai zuwa kuma busan kwanciyar lahiya. Kwanciyar lahiya wannan shi ya kamata mu duka 'yan kasa za mu tashi yayin da yake fadi, yayin da yake tashi yake wahala yake yawo don a kawo kwanciyar hankali. In babu kwanciyar hankali babu abinci ma balle mutum ya yi yawo. Ba mu yi yawo, ba mu yi abin nan, dole ne kasan agades wannan mu tashi mu duka masu abin nan mayarkin kasa daga prefet, gouverneur, élu, sarakai, yara su matasa. Allah yana kawo mana alheri kuma su samu wurin da suke labiya. In dai president Bazoum busan tahiyar nashi wannan da nake gani, yara duk matasa duka kowane ne yana samu wurin shi. Kuma wannan kwanciyar hankali qu'il a initié et qui sont portés par les collectivités territoriales est d'une importance capitale pour notre région, croît à plusieurs menaces en raison de notre situation frontalière. Et le thème paix, sécurité et cohésion sociale est d'autant plus important que nous fondons beaucoup d'espoir que des choses vraies, des choses correctes soient être dites pour le bien-être de nos populations. Vraiment ce que nos préoccupations soient prises en compte, que d'abord qu'on dise la vérité au président de la République, ce qui nous préoccupe et qu'ils prennent en compte ce que nous disons parce que nous sommes, je pense, les élus, les représentants légitimes de la population et nous savons ce que nos populations disent et nous allons le dire. Kuna woy borey da al borey bora me ame agadezra ifata ga sola ga president Bazoum kubay yongo ki go tase irmu cebase kan irgo a politiko band lakal kanado hara dari bisu dari kan hausanche ne donc zongu kul zongu bon kan lakal kanai zarmay no gane aba hawa baberi de lakkal kane sino herkul no singite goykul no singite donc lakkal kanadi maga ngono bore fatta hon kun zam agadaz di ko sambu ngand zender ngay deyno lakkal tunay laladin asino kan ka fond ko sore yon zeytare wodi yo yas jang me lakkal tunay matka goda region Niger gand jindera agadaz alhamdulillah donc wodin seno irgo go president Bazoum ko hon kuna gicab kan irgo kayante kan nan agadez lakal kanadin irma gayadin kaldai di irkoy ba ko karoka agogte Niger jera kal lakal tunago kalde hankan Niger jera di mo lakal tunadin akaga ban ga kaga tonton agadez ngandi zender ga kan gaywo kay lakal kana kan gono irmu dugi gayadin oh to misakan gurse no ya ngati honkuna sabi dukuku ngi hinno agadez ngi bin farhano borakul bin irano sudin wannan forum din saboda kwanciyar hankali ta zo a cikin wa'annan gundumomin domin kamar da ka sani shugaban kasa ya ɗauki muhimmancin kawo kwanciyar hankali cikin Niger kamar da ka sani ya je cikin jihar Tilaberi ya je su Difa ya je su Doso duk dai ko ina ya je ya yi mutane jawabi don kwanci hankali ya zo cikin ƙasa to shine dalilin ya zo nan ya ce to ya san duk abubuwan da ake yi nan ya bambanta da abun da ake yi kamar su Tilaberi da su Difa don nan akwai bandi arme akwai kuma waɗanda suke traffic na drug da kuma waɗanda kwace ma suke yi da bindigogi to ya ce yana labarin wannan ya ce amma bai tsaya can Niamey ba ya zo ne don su gama juna gaskiya don shi ma nomad ne ya san duk abin da ake yi yana labari shi ne dalilin ya zo ya ce to ya tara su ya gaya musu duk abubuwan da ake yi yana labari amma yana son dan Allah a haɗa ƙarhi da ƙarhe a yi maganin wannan tashi hankali saboda abu kaɗan-kaɗan yake zuwa in ba a ɗauki mataki ba to zai yi ƙarhin kowa da kowa to ya ce ya ba da umarni ga jami'an tsaro da ainihin masu ƙasashe da shugabannin al'umma ya ce kowa ya sa hannu ya ce a kawo ƙarshen wannan ya ce shi kuma abin da ya shahe shi ta ɓangaren gwamnati zai iya ƙoƙarin shi duk wanda ya ce ba zai bi doka ba to doka kuma za ta taka shi shine abin da mai girba shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum
ya zo ya gaya mutanen agadas da ainihin mutanen difa da na tawa da na arlit da duk waɗannan da ya gundumomi duk turbi inda suke nan ya haɗa su ya gaya musu waɗannan shine makasudin zuwan shi nan jiha agadas.